الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بارك الله فيك، بارك الله فيك، سادة دكو. أتكلم عن تجارتهم سكر البنانا 24. ‘Yan uwana masu kallonmu da sauraronmu, muna muku fatan alkhairi. Muna roƙonku ku danna mana subscribe, ku yi mana sharing, ku yi mana comment. Da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu za su zo muku a cikin ƙanƙanin lokaci. ‘Yan uwana, har a yau har kullum wannan tasha tamu ta yi shura a kan binkici a kan maganin da ya shafi masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba. To, duk yanda ƙanƙancewar gaba ta dame ka da rashin ƙarfin gaba da rashin kuzari ga ɗa namiji, ga ma'aurati za ka ga yana fama. Wani sai ya je wajen tarayya da iyalinsa, za ka ga gabanshi ya kwanta, ya kasa tashi. To, a cikin yardar Allah, wannan magani idan ka haɗa shi za ka samu lafiya, zaka samu lafiya, zaka samu waraka a cikin yardar Allah. Muddin ka haɗa wannan magani sai ka yi son baraka a cikin yardar Allah. To, ‘yan uwana, ku biyo mu ku ji yadda ake haɗa wannan magani. Wannan magani wani zai ga hoton bidiyon namu ya ce ya ga ƙwai. To, a wannan ƙwai shi ne sinadari da ake haɗa wannan magani. Ana so ka tanaji kayan haɗinka. Idan ka mallaki kayan haɗinka kamar ƙwai, zuma, Nescafe kenan. Nescafe ɗinka ana so cikin babban cokali ɗaya ake so ka samu. Cikin babban cokali guda ɗaya sai ka zuba shi a cikin kofi. Sannan wannan shi kuma ana so ɗanyensa, ɗanyen ƙwai ake so. Idan ka ɗanyen ƙwan ma kuma guda ɗaya, idan ka mallaki ɗanyen ƙwan nan, to sai ka fasa shi. Idan ka fasa shi, bayan ka fasa shi sai ka tsiyaye ruwan gwanduwar ƙwan ake so ka yi amfani da ita. Idan ka yi amfani da gwanduwar ƙwan, sai ka cire ta, sai ka zuba ta a cikin kofi ita kaɗai, banda ruwan. Ruwan ka mai da shi gefe ɗaya, sai sannan ka ɗauko karamfanin, ka ɗauko Nescafe ɗin nan cokali ɗaya. Idan ka ɗauko cokali ɗaya ka zuba shi a cikin kofi, ita wannan gwanduwar ƙwan sai ka haɗa shi a ciki, ka juya. Ka juya shi da Nescafe da gwanduwar ƙwan nan. Idan ka juya su, bayan ka juya su sun garwaye jikinsu. Idan ruwan zafi kake so ka yi amfani da shi, sai ka ɗebo ruwan zafi tafasasshe ka zuba shi a ciki. Idan ka zuba shi a ciki, ka cika kofin. Bayan ka cika kofin, sai ka juya shi, ka tabbatar ka juya shi ya juyu. Idan ka tabbatar ka juya shi ya juyu, sai ka sa murfi ka rufe, ka ba shi minti talatin. In ka ba shi minti talatin ya jiƙa ya gama komai, sai ka ɗauko zumarka, sai ka zuba cokali biyu. Wannan haɗi ana so idan za ka sha shi, ka sha shi bayan ka ci abinci. In kuma na ruwan zafin zai muku wahala, to ana so ka samu shayi tafasasshe. Bayan ka haɗa gwanduwar ƙwan nan da Nescafe a guri ɗaya, sai ka ɗebo shayi tafasasshe. Idan ka ɗebo shayi tafasasshe, sai ka zuba su a ciki, wannan gwanduwar ƙwan da Nescafe ɗin. Sai ka juya shi. Idan ka juya shi ka tabbatar ya juyu, sai ka rufe shi, ka ba shi minti talatin. In ka ba shi minti talatin, bayan ka ba shi minti talatin ɗin nan ta cika, sai ka buɗe shi. Idan ka buɗe shi, ana so bayan ka ci abinci sai ka sha. Insha Allah, kai wannan haɗi za ka samu lafiya, za ka samu waraka a cikin yardar Allah, za ka samu lafiya.